bar shi ba. Yau ma dai na zo da baiti har ganga na doko zan waƙe annabina, ba za mu bar shi ba. tsare ni da tuntuɓen harshe in na yo a daidai zance kan annabina, ba za mu bar shi ba. hakan ne farin ciki na. Kai sannu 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 habibi Mustapha. Salatul fatihi Allah har ma da jauharanin kawa annabina, ba za mu bar shi ba. wannan dai guda mai mulki ranar hisabi saiwa shine abin nufina, ba za mu bar shi ba. har alai hada sahabbai sun ba da ransu fansa gun kare annabina, ba za mu bar shi ba. domin su na san ma'aiki har yau nake da santi gun waƙe annabina habibi mai safa. Soyayyar muzammilu ba za mu bar shi ba. Idan zancen yayi zafi sai ka sha fiya fiya. Ai mai uba yake yin murna hada da doro shi ma faɗan halak ne, Ba za mu bar shi ba. ai nima ina da nawa Sheikh Ahmadu Tijani ai kaga nau daban ne, Ba za mu bar shi ba. mai kaula hashek inyasi mai bin kaza ya dace sai dan faira za ya gane, Ba za mu bar shi ba. Cittela ni rai da ruhi gare mu garkuwa ne burgo gurfa baba jiyali. Ai abokin PN gwamna kullum idan ka ganshi zaka ganshi sai smiling, Ba za mu bar shi ba. ai komai nashi normal dan su suke da mulki shi sa bai da tinkin, Ba za mu bar shi ba. sai komai babu komai ai sun suke da izza ba mai marshautin, Ba za mu bar shi ba. kwani sai ku bi mu dan akwai abun faɗa waye mu mun ka kama mai share duk zufa. Soyayyar muzammilu ba za mu bar shi ba. Idan zancen yayi zafi sai ka sha fiya fiya. Ni na kama ma aiki shalelen ilahu waye wai kamar ni, Ba za mu bar shi ba. Allah ne da kansa yace ba ɗai kamar ma'aiki wannan yake tsumani, Ba za mu bar shi ba. Allah ne ya ce mu so shi mai musu lala kar dai ka tunzira ni, Ba za mu bar shi ba. a gori ina da rauni imin komai zana kyale in ka kyale Mustapha. Sai ka sha fiya fiya. Allah ne da kansa ya ce manzon mu bai furuci ko kalmatar rubutu, Ba za mu bar shi ba. duk zancen da zancen Allahu kaliki na taya za ka bambanta su, Ba za mu bar shi ba. sunansu ma guda ne in ka cire ilahu sauran duk hada su, Ba za mu bar shi ba. Ar-Rahmanu Ar-Rahimu alkaliku ka jona ba mai ce ma'a in ya san Mustapha. Soyayyar muzammilu ba za mu bar shi ba. Idan zancen yayi zafi sai ka sha fiya fiya. In huwa illa wahyun yuha idan ka duba ayar nan tana wannan cmi, Ba za mu bar shi ba. in ka yi raje da ayar zancen wa Qur'ani zancen wa hadisi, Ba za mu bar shi ba. innahu laqawlu rasulul karimun shi ma je ka dauki toci, Ba za mu bar shi ba. anan ni na firgita shi sanin da hasai ilahu kai kogun sifa. Sai ka sha fiya fiya. Anan zana so na huta mai waƙen ma'aiki tukurce yan guratai, Ba za mu bar shi ba. a waƙe ina kamar mu masu waƙe ɗaha wallahi zan buge kwai, Ba za mu bar shi ba. ubannin gidansu kura kai zaki hada ɓauna in yaji zai kaɗe kai, Ba za mu bar shi ba. konan muna ta tinkin me za mu ce a kansa don kar mu je mu kwaɓai, mu koyi
mu rabbu sarki dan kamun mu fara ya waƙe dan amina manzo Mustapha. Soyayyar muzammilu ba za mu bar shi ba, idan zancen yayi zafi sai ka sha fiya fiya. Soyayyar muzammilu ba za mu bar shi ba, idan zancen yayi zafi sai ka sha fiya fiya.